Ina ma'abota kallon fina-finan Indiya Hausa na fassara wannan fim wato rikicin zamani ya ƙaru su shagon mu na Telegram duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar da muka ɗaura domin ka sami fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi. Ko abin da za ka yi indai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram domin samun sauran ƙarin bayani a gare mu. Gaskiya wannan fim rikicin zamani ya yi matuƙar kyau domin gaskiya dama na san kuna jiran bikilin shi ya fito to yau Allah ya yi gashi kuma ya sami ingantaccen fassara da kamfanin Sultan Film Factory domin Oga Sultan da kanshi ya zauna ya fassara muku wannan fim domin jin daɗin ku. Kawai dai abin da za ka yi indai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar da muka ɗaura. Insha Allah za ka same shi kuma za ka sami fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi. Sannan ba a iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban indai har Indiya Hausa ne fassara mu kowane kamfani insha Allah za ka same shi a gurin mu. Kawai dai abin da za ka yi indai ka ga haɗu da wannan bidiyo namu ka tuntuɓe mu ta wannan lambar waya da muka ɗaura domin ka samu sauran ƙarin bayani. Sannan in ka haɗu da wannan bidiyo namu ka zo da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabiya.